tashe a quarantine ba daɗi, ba a ba da kuɗi, wasu ma da muje jikon mu suka yi, har zagin mu suka yi. tashe a kwarantan ba daɗi, ba a ba da kuɗi, wasu ma da muje jikon mu suka yi, har zagin mu suka yi. Ya za a yi tashe yayi daɗi ga lockdown ga kuma babu kuɗi ba mata ba kayan daɗi. Sporters ba kallon dabi kiwon kaji nake kun ga na huta da Zainab ta ce amal aban zakara. Sai hoton zakara. Yan mata ba kayan sallah. Ba kayan sallah. Gayu ma ba kayan sallah. Ba kayan sallah. Goro tashi mu je tashi. Tashi mu je tashi. Goro tashi mu je tashi. Tashi mu je tashi. Muye sai mun cire tashi. Sai mun cire tashi. Gayu ku zo mu je ta ku zo mu je ta wannan rashin kuɗin ba daɗi, ko ina na je ba sauki, ni da na fito yin tashe saura kaɗan a yi mun kwace, ko ina na je ba sa'a ba wanda ya ce alaban sa'a, ga azumi na ban wahala ga 'yan sanda sun tara hanya, kowa ya zo su mai bulala, musamman ma mu 'yan tashe, an sanar da mu ba tashe muka ce mu sai mun caccashe. yaba gayu bana ba labari da yan kuɗaɗen mu sun kakkare, mun fito neman na abinci don guzirin namu duk ya kare. Assalamu alaikum jama'a mun zo kawai ku ba mu rabon mu, a garin nan ba mai ba mu da kanmu mu ɗauki ka san mu. Gayu a kwarantan ba cilin akan baba ai normal ne, yan mata ba mai sadata akan baba ai normal ne. Tashen bana ba a ba da kuɗi, kwarantan sam ba daɗi. Tashe tashe a quarantine ba daɗi, ba a ba da kuɗi, wasu ma da muje jikon mu suka yi, har zagin mu suka yi. tashe a kwarantan ba daɗi, ba a ba da kuɗi, wasu ma da muje jikon mu suka yi, har zagin mu suka yi.